Wai shin kan Safarau ne kadai aka fara kallon bidiyon tsiraicin ta a duniya? Wai idan tsiraicin mutum ya taba fita a duniya lalle wannan mutumin ba zai taba zama mutumin kwarai ba kenan? 442 ya taro mat sannan sauran mawaka a shirye suke tsab domin mai da martani. To jama'a ga yadda bayanan yake. Lalle bayan Safarau ta yi wani rayuwa tattare da 'yan wasan kwaikwayo wato fim ɗin Hausa a arewacin Najeriya. Lalle daga nan ta samu matsaloli daban-daban da su wanda daga ƙarshe dai aka ce an kore ta a harkokin wato wasan kwaikwayo na arewacin Najeriya. Wanda bayan haka a lokacin da tafi ba ta tare da kowa kuma babu wanda ke tare da ita. A yadda labarai suka tabbata suka zo shine a lokacin ta yi rayuwa na cikin kunci da kuma tashin hankali. Wanda Safarau suka gayyace ta kuma suka ma'amalanci da ita daga nan aka fara harka ta wato waƙoƙi na hip hop na arewacin. Kar na manta yadda bayanan yake lalle bayan ta bar Kannywood ba a jima ba faifan bidiyon ta ya fita na wato tsiraicin ta inda take wasa da kirjinta take wasa da kasanta kuma ta ɗauki dukkan fiskokinta. Inda faifan bidiyon ya fita yana yawo masu tsinewa suna tsinuwa masu Allah ya wadar suna Allah ya wadar. Ba a jima ba jim kaɗan Safarau suka zo suka yi haɗaka da ita aka ci gaba da mu'amala ta wato waƙoƙi na hip hop. Inda haɗuwansu da ita daga nan ta fara waƙoƙi har ta wani waƙa na habaici wa wato Kannywood inda take cewa na bar sana'an wa 'yan wahalan wanda wannan waƙar lalle ta yi yawo kuma ta yi gudu cikin al'umma. A lokacin da suke ma'amalan nan sun yi yawo sosai kuma akwai bidiyo da yake nunawa sun je har gidansu Safarau sun yi magana da mamanta inda take sa wa Safarau albarka da har da ita wato Safarau. A wannan gabar ta nuna tana tare da su kuma tana goyon bayan. Sannan daga nan Safarau suka ketare zuwa kasar ketare wato Nijar domin neman biza don su je wata ƙasan su yi hidimarsu na waƙoƙi. Daga nan aka yi rim da su aka kama su aka rufe su a gidan yari wanda suke zaton cewa Safarau za ta biyo su ko da ta zo ta musu jaje. Ba ta zo ta musu jaje ba bayan kuma sun fito suna zaton za ta zo ba ta zo ba. Sai dai ita Safarau tsintan bidiyo ta yi ana sanarwa cewa za su je taro da Safarau a sai tiket inda ta fito ta ce lalle ba haka bane kuma ba za a yi tafiyar nan da ita ba kuma ba ta cikin wannan wanda halama yana nunawa cewa Safarau shirya ne ya zo mata a yanzu. Sai dai kash Safarau sai suka yi ragon azanci wajen fitowa yin waka domin su ci mata mutunci kuma su tona mata asiri kan maganar faifan bidiyo wanda suke cewa munafuka kwamin su. Wanda lalle a yanzu al'umma duk sun ga kamar Safarau shirya ne yake so ya zo mata kuma lalle a wannan gabar tana buƙatar addu'o'in al'umma. Ko da ba ta da niyyar addu'an yana iya taimakawa wajen ƙara shiryar da ita domin dalilin fitan wannan faifan bidiyo ya ƙara tarwatsa ta kuma ta shiga faɗin duniya tana gani kamar ta ma cire ranta daga rahamar Allah. Amma a yanzu tana buƙatar addu'a wanda mawaƙa sun fito sun ce ba sa goyon bayan Safarau kamar irin su Nuhu ɗan Hausa kuma sun ce idan yayi za su maida masa martani. Allah ya warware lafiya.